Rahama Sadau ta fito ta karyata batun da mutane suke ta faɗa dangane da abokiyar aikinta wato Nafisa Abdullahi. Rahama Sadau ta ƙara faɗin ni da Nafisa Abdullahi manyan jarumai ne waɗanda ake koyi da mu a masana'antar Kannywood, amma waɗansu mutane suna tambaya wai ba ma jituwa ne? Ta ƙara da faɗin ni da Nafisa Abdullahi manyan abokai ne ko a masana'antar ta Kannywood wato wajen sana'armu ta fina-finai. Ta ce Nafisa Abdullahi ba ta ƙasar nan, amma hakan bai sa mun yanke zumuntarmu ba saboda muna matuƙar mutunta junanmu ni da ita. Ko a satin da ya gabata mun yi magana da abokiyar aikina wato Nafisa Abdullahi, amma waɗansu mutane suna ta cece kuci akan abin da babu hujja. Ta ce Nafisa Abdullahi tana son nan da 'yan kwanaki za ta dawo Najeriya saboda tana son ta kawo ziyara ƙasarta ko domin masoyanta wato fans. Ta ƙara da faɗin zan kawo ziyara ƙasata ne saboda ina son ƙasata kuma ina son na ga ɗan uwa da kuma ƙawaye nan da 'yan kwanaki. Rahama Sadau ta ce in Allah ya dawo min da ƙawata kuma abokiyar sana'ata lafiya, ina son za mu haɗa wani fim ni da ita saboda ƙara zumunci. Haka ta ƙara ta ci gaba tana faɗin mutane su daina yaɗa propaganda wato jita-jita, ta ce a guji yaɗa labaran ƙarya. Rahama Sadau ta ce tana yi wa masoyanta godiya kuma ita ma tana yin masoyanta.